makomar so, makomar so. Babu ci a jiki aka wadda baki mun lafiya amma ni yanzu daga saki ba ga kasa. Duk da cewa yau ne ranar da fara zuwa gurin ki hakan bai yana tabbatar da kinki ba. Wai shin wace ce ta canza ma tunani lokaci guda haka? Wallahi ka ba a hankali kar ka je garin neman su ka fada mu. Kaga Youseef da kata. Sanivia started his new activities. Magaji M Sharif concept present makomar so. Makomar so, makomar so, makomar so. Ga malam dakata. Kudin shaye-shayen ba mu kake yi? Kwaye in mun ce ku ba mu kudi mu siya ba mu kuke ba wiwi din ma da kudin mu muke siya. Makomar so. The infection of love for the young person, trouble of love, regretting and so on. All in makomar so. Best in